manzan Allah mabukata, manzan Allah mabukata, manzan Allah mabukata, manzan Allah mabukata. Inna lillahi wa inna ilaihi muke da muta, manzan Allah mabukata, ba karfi babu dabara sai kun Allah masanata, manzan Allah mabukata, ya zabi rasulullahi alittaye mai gata, daga farko har karshe kullun shike daga bata, manzan Allah mabukata, ba sun a hada ta da min ara farkon furcin makaranta, manzan Allah mabukata, laifin dadi karewa ba karshe kun mabukata, ya haski fari da tsakiya karshe ma yayi madagata, manzan Allah mabukata, duk magana mai dadi managarci mai kyan fata, manzan Allah mabukata, in ban ci shi a ina zan samu yiwa Allah bauta, lallai shi ya yanta ni ya zamo a guri na gada, manzan Allah mabukata, to sai na ya gani ya gusar min kurmanci da makauta, manzan Allah mabukata, kin kawo alqur'ani ya kawar da shiri tota, maiya da kananan gunkuna ya tarar da ana yau bauta, manzan Allah mabukata, Mahmudu ya soke ya gwada mana Allah shine gata, manzan Allah mabukata, sassabci sai ya shigo mu hada arzuka da wadata, in hutu kowa ya gane sai an digwa ni mabukata, manzan Allah mabukata, renon jama'a ya dauka da gwada musu Allah kyauta, manzan Allah mabukata, Allah ya rike mai komai ya fi karfin duk masarauta, na ci shi na sai an tsira ke manta sai mawalta, manzan Allah mabukata, magana daga Allah direct ba mai ji sai ya furta, manzan Allah mabukata, nan duk halitta ta fahimci ya furta da kan mazatarta, shekar ya za a yi hukumun kirci ta jibinta, manzan Allah mabukata, da an bi rasulullahi ba shakka da an huta, manzan Allah mabukata, na je ka bi manzan Allah kaga hutawar mawahalta, lura da tsuwa san ya so a cikin bi za ka ga gata, manzan Allah mabukata, zaukin dadin imani na kunshi matso ka wadata, kai ni da na rike baha ya zama taskar zuciyata, manzan Allah mabukata, rafin kaunarsa na fada ta zama shi ne manufata, manzan Allah mabukata, a shami zai birge ni kuma ga rahama da tanta, manzan Allah mabukata, la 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 bani da guri sai baha amsawa ta, manzan Allah mabukata, lallai shi ne duniyata kuma dai shi ne ukhurata, zancen komi kauce min Ahmad shi ne firata, manzan Allah mabukata, ya zama hujja a gare ni ya zama mabiya maganata, manzan Allah mabukata, kura ta kai bangomi na rasa gama aiki kyauta, daɗin hulɗa da mu'amala daga gunai na same ta, manzan Allah mabukata, ɗan girma mai adalci islahin kwata kwata, manzan Allah mabukata, an baka dukan yanci sai ka bi al'umma ka yanta, ba
abinda suke kinka suke fadawa ma'azauta manzan Allah mafakata ban san kowa sai mai kaunar ka a mu'amalata manzan Allah mafakata duk girma in baka ya zama kaskanci da karamta ai ni san bani da kima man zo kai ne kimata manzan Allah mafakata nabi ka iya tafiya ta kama ni na barta ta manzan Allah mafakata zan mika wa tunani sai kai samun mafidata mun san hade da wuya a nurar ma in tambar mata manzan Allah mafakata kai shu mu a furcin zance ita dai ai ba ta wadata manzan Allah mafakata tabbas sai an bi ma'aikin Allah aka samun gata manzan Allah mun gode ka zan mana tsintsar gata manzan Allah mafakata Allahu salli alaihi har alu maza har mata manzan Allah mafakata Allahu salli alaihi har alu maza har mata Allahu salli alaihi har alu maza har mata manzan Allah mafakata